cikin zakatan Rasulullah muke tunawa. Muna akan tafarkin da ya bar mana ba mu so mu sauka. Muna yawan salati bakinmu ba za ya so bari ba. Ubangijin da ya aiko annabi kai nasa da farko, ya Allah taimake ni in yi sako nake son isarwa. Allah in ka kyale ni ba ni iyawa, kuskure nake yi. Ga 'yan uwa musulmi su taya ni akan tunatar da juna a ranar haihuwar masoyi. Mu yawaita yin irin aikin annabi don tunawa da shi, ba mu yi ta rawa muna kiɗa ba. Wanda ke san Muhammad shi ke kwaikwayon ɗabi'a ta yi, ba wata za ya ƙirƙira. Mu yi sallah mu ɗau azumi, sannan da juna mu sada zumunta ba tsananta gaba. Mu karanta Alƙur'ani mu kai buƙatu ga Allah don ba wani ke biya ba. Haƙiƙanin masoyin manzo shi ke kiyaye dokokin Allah ba yawan musu ba. Babbar alama ta gane masoyi wanda ke kwaikwayo da biyayya bai ji gajiya ba. Wanda da annabinmu ya ce ai za ya yi bai tsayawa tunani, ba zai tambayar dalili ba. Ranar haihuwar shi in ta dawo, duban salatuka na bakinmu ba za ya so bari ba. Da faɗin la ilaha illallah mun yarda Allahu shi ɗaya ne, ba mu zo da gauraye ba. Wacce kyauta Ubangijinmu ya yi wa duniya mai girma da ba kamar irinta, haihuwar annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duniya ta ‘yanta. Litinin ɗin da haske ya bayyana ganuwar Farisawa ta rushe gumaka suka kwanta. Idan irin wannan rana ta dawo, godiya ta dace mai ba sharholiya ake ba. Litinin aka haifi fiyayye, litinin aka ba shi risala, litinin ya kwanta. Shi yasa yake yin azumi duk litinin don ya gode Allah, godiya ta bauta. Mu ma masoya na annabi kowace litinin to mu ɗau azumi sunnar shi mu kwatanta. To bare in wata ya kama na haihuwar masoyi, na falfale karatun Ƙur'ani sarraka da kyauta, ba mu yawaita zunubi ba. Ranar bikin maulidi abinci da faka ba maraya shi ba mai bashi ke garai ba. Inda hali a mai sabon ɗinki a bashi takalmi, domin tunawa da baban Fatima ɗa haɗin suwai ba. Mu kai ziyara asibitoci har gidan yari albarkar ranar zuwan shugaba. Mu jinjina wa Allah da ya ba mu Muhammadun Rasulullah, na mu ba irin nasu ba. Zan tsaya in takaita nan, masoyan annabi sai wani mako za na sake dawowa. Insha Allahu in dawo da baitukan tunatarwa, sabida ba su sa a ƙosawa. Da yawan ma'aikin da baya da wani mugun hali na ɓoyewa, ɗabi'un shi duka kyawawa. Ku kasance da ni muku tarbin dawa a makon gaba. Allah ka sa soyayyar da muke yi wa mijin Aisha ba da baki muke faɗi ba.